sai ya baka gudunmawa. Girmama ka yake, ƙaunar ka yake tun farkon samuwa. Ya Adam masarautar mahalicinsa mai abin burgewa. Mun kai ne sanadin da fadar mabuwayi da daɗa gyaruwa. Sunan ka ne yasa fadar mahalicin ka daɗa gyaruwa. Shi ya ce wasa ma'arafa sai kurum sanin ta bayyanuwa. Da manzon Allah, ya annabi Muhammadu ina barar kaunar ka rayuwa. Karka bar ni na so wani bayan kai dan zan shiga damuwa. Ya Rasulallahi ina kaunar ka ina da kamuwa. Shi yasa na fahimta in ba kai gwara kar in yi rayuwa. Taimakon ya annabi idan da kai zan more rayuwa. In kamun wannan zan tabbata na kan more